Papa ne. Hai Usman ina gaya ma gari ya yi burfa ba kuɗi ina gaya ma. Yau na rantsi da Allah yau ko Fir'auna na gani an aika in ba yau sai na kwace kuɗin ba Allah ya yi. So Fir'auna? To shi dan banza za mu manta ba. Ai ko duniya dan gidan mu ma ba Fir'auna. Na rantsi ma da Allah ka bi duniya a hankali. Kawai Alhaji kai ba ruwan ka. Ni dai gaskiya nake ba gaya za ma. ka iya ba kai kawai amma ni dai ko a kai ka tare san ai- tsakanin ni da kai ba mu nafuka dole mu karba ya za a wuri kai kuma na. Ya. Haka. Wai ya kai na gidi da ba ka in ba haka ba Allah ya yi. Ina daga ina wannan jakan fa. Wannan jakan ban gane wannan jakan. Ban gane wannan jakan ba. Ƙarya ne fa irin ƙara ne irin wannan masu zuwa suna ciwo abin da ba a Lagos ne. Mu je ci gaba da tafiya. Ai Usman banza ne wai shi ta lemu yake. Ai wannan ne ala. Kai baba ina gaya ma ni wannan ai normal. Na rantsi ma dama ban da na abu. Ina gaya ma kai baba kuma duma wai lemon kake sha.